Ku sani mutanen da suka yi garkuwa da su mutanen ƙasarmu ne, kuma talakawa ne masu tarin yawa, kuma wajibi ne a kanmu mu karɓo su. Ko da kuwa za mu rasa rayukanmu. Gwamnati ta ɗauke mu aiki ne kuma tana biyan mu ba don komai ba saboda irin wannan lokacin. Ina ganin dan an cire mutane 2,000 daga mutane biliyan 1 da miliyan 400 ai normal ne. Normal ne kace ko minista? Sojoji ba normal suke so su ji ba minista, winning suke bukata. Kuma sai mun yi nasara. Ko jikina yana bani wannan makarkashiyar gabaki ɗaya da sanin sojojin Pakistan ake yin ta. Wa sojojinmu! Ko da haɗin bakinsu ko babu abu guda ɗaya kawai na sani. Na shiga wannan aiki ne domin na kare ƙasata kuma babu abin da zai hana na kare ta. Har sai ran da na rasa raina. Baki ɗaya alburusan da magani na sojojin ƙasar Pakistan ne. Wai me yake faruwa ne? Da Pakistan muke wannan yakin ko ta yin ta'adda. Ifa ina ganin zai fi kyau kawai mu ba su abin da suke so. Matukar muka yi nasarar shiga Srinagar to babu shakka mun ci wannan yakin. Abu ɗaya kawai nake so, ku taimaka mana ku zare sojoji daga cikin siyasa ku bar mu yi aikin da muka yi rantsuwa muka ɗau alƙawari za mu yi wa ƙasar mu. Aikin soja na daban ne kuma ba zai taɓa haɗuwa da siyasa ba. Idan kuma aka haɗa su guri ɗaya za a yi rashin nasara. Understand? Ku sani cewa idan muka fita wannan aikin ba ruwanmu da umarnin kowa. Ba za mu juya baya ba har sai mun yi nasara. Muna so mu yi abin da za mu kare mutuncin kakinmu na har abada. Sansani! Ku sani daga yau din nan babu wani ofisa ko mai girmansa da zai bayar da umarnin da zai canja wannan umarnin da nake baku a wannan lokacin. Ni kuma umarnina ba zai canja ba. Sansani! Sabon kafce na musamman daga kamfanin Sultan masu burbuda.